Idan aka ce burgami da Hausa me ake nufi? Burgami. Gaskiya ban taɓa jin kalmar nan ba tun da nake gaskiya. Ba ka taɓa sanin kalmar burgami ba? Wallahi ban taɓa ji ba, sai a bakin ka na taɓa ji yanzu. To shi kenan, in ka bibiye tashar Africa TV3 za ka ga amsar ta da kuma abin da ake nufi da burgami da wannan tattaunawar insha Allah. Insha Allah ina bibiye Africa TV sosai, ina ganin shirin da suke yi da su Malam Abdulwahab ina bibiya sosai. To masha Allah muna godiya sosai, ka ci gaba za ka ganka wata rana insha Allah, musamman cikin azumi. Insha Allah na gode. Masha Allah. Burgami me ake nufi? Kawa mutum ya burge ni. Kamar ya burge ko? Ya zama noti kenan. Ba noti ba. Kawa dai ya burge wani. Ya burge ya mai abu. Ma'ana ya ƙayatar da wani abu bashi ya burge shi ya bashi sha'awa. Shine burgami. Tabbata? Na tabbata. To ba haka bane. Ƙara tunawa. Gaskiya dai ba wata idea. Ba wata idea. Kai ba haushe ne? Ni ba haushe ba ne. To assalamu alaikum. Ya ce burgami me yake nufi? Burgami. Wallahi ban sani ba. Baka sani ba Malam Awwal? To shikenan mun gode sosai. Burgami da Hausa me ake nufi? Wata abu ce wadda maharba suke yawo da ita jaka. Wadda? Maharba suke yawo da ita. Wata jaka ce wadda suke ratayawa. Da suke sa abu a ciki. Ya? Jaka ce wadda ake saka kaya a ciki. Maharba suke yawo da ita. Yaron nan fa ka ce wani abu. Haka ne ko? Ka tabbata? Kamar me suke sakawa a ciki? Kamar kayan guzurinsu da abubuwan da dai suka kama. Na farauta? Anya ba kowa tare da kai? Ba kowa. Shi kenan. Kai daidai. Burgami me ake nufi? Burgami ya ɗauki abu biyu. To. Akwai wanda ake sabawa ake tafiya gona. Yau. Kuma na jikin doki. To. Da amana bayanin su. Shi burgami kaman ka ɗauki fatanya ka saka a ciki ka rataya ka tafi. Shi kuma abin doki kaman irin na zabura tahi. To. Mala Alhassan. Ake saka kafa. Ake saka? Kafa a ciki. Ok, wannan ba abin nan me suke kiransa? Ba linzami ba, akwai na manta sunansa. Kamar akwai wani suna da ake masa. Ba likafa ake cewa ko menene? Likafa ai a saman doki take. Ok. To masha Allahu. Muna godiya sosai Malam Alhassan ga wannan kyauta. Mun gode Allah saka da ni. Malam Alhassan shi ma ya sheke kalmar burgami. Aka ce me ake nufi da burgami? Burgami? To burgami wani abu ne wanda ake rataya shi. Na'am. Akan rataya shi akan zuzzuba abubuwa da shi akan ce masa burgami in ka ɗauko sai ka saka a ciki. Na saka a burgami na. Ƙwarai da gaske. Yawwa. Sai ce ka ɗauko abu ka saka a cikin burgami na. Masha Allahu. Dama na ce muku masu wuri sun zo mai tabar masa ya naɗe ko? To baba ya faɗi amsan nan yadda ya kamata. Saboda haka baba, tashar Africa TV3 tana so ta ji wasu kalamai daga gurinka domin masu kallo da suke kallonta musamman wannan amsa da ka faɗa daidai kuma ta tanaji kyauta da za ta baka. Me za ka ce Africa TV3 da masu kallo? Sai in ce musu Allah saka musu da alheri. Ai kyamara za ka kalla sai ka. Haske mai leƙa gidan kowa Africa TV3 tafarkin rayuwa.